matsayi na yanayin mulki. Assalamu alaikum. Muna so mu sa harsashin dimokuraɗiyya a Jigawa da Najeriya gaba gida. Kuma wannan sanda ka saka shi ne akan a ga cewa duk abin da za a yi mutane don rayuwarsu, don zaman lafiyarsu, don arzikinsu, don yadda saboda haka a shekara 6 nan abin da muke kenan a sa wannan harsashi. Ku gane cewa duk duniya harsashin madafan mulki suke rike mulki. Da rana kana aiki, da yammaci aiki, a akora maza